duk a cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala babu wanda Allah da kansa yake gayyatansa, yake kiransa, yake nemansa, yake tambayansa shin yana da bukata a biya mai, yana da zunubi a gafarta mai, zaka ne addu'a ka samu kusanci. Duk cikin bayi ba wanda Allah ke ma wannan falala face wanda yake sallan dare. Wannan yasa kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga farkon musulunci kafin ma Qur'ani ya taru da yawa har zuwa lokacin ƙarshen rayuwarsa bai daina sallan dare ba. Wannan ke nuna maka cewa duk wanda ke sallah a cikin dare Allah ne ya zabe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cikin hadisin Imam Muslim, Allah ta'ala a duk ƙarshen daren duniya yakan rinka yekuwa in yafe mishi. Wane ne wanda zai kiraye ni amsa mishi? Wane ne wanda zai nemi wata biyan bukata ta duniya in biya masa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ke sallan dare musamman ya riski lokutan ƙarshe na dare ya dace da wannan shela ta rahama da gafara da arziki da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Dan uwa, kar ka damu dan idanuwanka ba su sanyi ko ba su bacci sun huta a ƙarshen dare ba, za su yi bacci su huta a cikin kabari, domin kabarin masu sallan dare raudatun ce min riyadil janna, bi ma'ana dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Rike sallan dare da kirki, wallahi zaka ga alkhairi a rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.